Barkanku da zuwa Captain Sadauki YouTube channel. A yau dai na zo muku da labarin wani sarki mai izza da kuma ƙarfin mulki mai suna Salahuddin Kamaruddin. Wannan sarkin Allah ya sa masa soyayya farauta. Wata rana ya je farauta shi da wani daga cikin dogaransa mai suna Alima. Ranan kuwa Allah ya ba sarki sa'an jifa damisa da kibiyarsa, wanda sai da damisar ta faɗi a ƙas. Sai sarki Salahuddin Kamaluddin ya rugu a guje. Isansa gurin damisar yake da wuya, sai damisar ta yi tsalle ta hayo kanshi. Sai dogarinsa wato Alima ya yi gaggawa ya cafke damisa da ƙarfin da Allah ya yi masa, ya kashe damisa. Sai dai kash, damisar ta samu nasarar cire ma sarki ɗaya daga cikin yatsan hannun shi. Faruwan haka da sarki ya yi ma sarki ciwo har a cikin zuciyarsa, sai yake cewa amma Ubangiji bai kyauta min ba da barin da ya yi haka ya faru da ni. Sai Alima yake ce masa, ranka ya daɗe, duk da hakan da ya faru da kai, sai dai in ce maka Allah abin godiya ne a kowane lokaci, a kuma kowane yanayi da ka tsinci kanka a ciki. Cike da fushi da kuma magana irin na ƙura mutum, sarki Salahuddin Kamaluddin yake ce ma Alima, idan na sa ka a cikin kurkuku, wato kana nufin kenan alheri ne Ubangiji ya yi wa rayuwarka? Cikin farin ciki da kuma rashin tsoro, Alima yake cewa, Allah ya ja zamanin sarki. Idan haka ya faru da rayuwana, zan kasance mai Ubangiji godiya ta musamman. Dawowansu gida yake da wuya. Sarki Salahuddin Kamaluddin ya umarta da a kulle masa Alima a cikin kurkuku. Haka dai aka ci gaba da rayuwa. Bayan wata 3 da kulle Alima, sarki ya ɗauki wani daga cikin dogaransa don raka shi gurin farauta kamar yadda ya saba dai. Kwatsam suka yi kicibus da 'yan ƙabilan Tayama Jidda. Waɗannan ƙabilan sun kasance masu muyagun al'adu da ta yi daban da na sauran mutane. Wannan al'ada ita ce zub da jinin ɗan adam ta hanyar kashewa a duk ranar zagayowar haihuwar sarkinsu. Haka suka kashe dogarin sarki Salahuddin Kamaluddin a gabansa. Suka yi yunkurin kashe sarki Salahuddin Kamaluddin, amma suka yi al'akari da cewa wannan sarkin yana da nakasa a hannuwansa. Sai sarki Salahuddin Kamaluddin ya ji suna cewa mu saki mutumin nan ya tafi saboda ba zai amfane mu ba. Sai wani daga cikinsu yake cewa amma me yasa? Sai babbansu daga ciki yake cewa baka ga halittar jikinsa ba su cika ba? Haka suka saki sarki Salahuddin Kamaluddin. Isansa gida yake da wuya, ya sa a fito masa da Alima. Bayan an fito da Alima, sai sarki yake ce masa, yau Allah ya taimake ni, sura kiris wasu daga cikin ƙabilar Tayama Jiddan su kashe ni, wanda sun bani ne saboda dalilin hannayena da babu yatsa guda. Amma duk da haka ina da tambayin da nake son na yi maka. Amma Alima, idan ka ce Allah abin godiya ne, me yasa ya bari na kama ka na kulle a cikin kurkuku har na tsawon wata 3? Cikin murmushi Alima ya kalla sarki, sai yake cewa, ranka ya daɗe, da a ce baka kulle ni ba a cikin kurkuku, ina da yakinin da ni za ka je gurin farauta, kuma na san wannan dogarin da suka kashe da ni za su kashe, saboda bani da wani abin da na rasa a jikina. Sai sarki Salahuddin Kamaluddin ya yi dariya cike da mamaki, sai yake cewa tabbas duk abin da Ubangiji ya yi maka a rayuwa da dalilin da zai amfane ka. Na yadda tabbas rayuwa ɗauke take da abin al'ajabi. Sai yake ƙara ce ma Alima, tabbas rayuwa duk bata zo ma mutum yadda yake so ba ko tsammani, kada haka ya sa ya cire tsammanin samun rahama ko falalar Ubangiji, sai kaga ya saka maka da abin da ya fi zama alheri a rayuwanka. Daga naku Sadauki Abubakar, na gode.